Bano wannan. Kai wai. Bano wannan. Me kwamin wannan. Ina labaranci ba ya sana. Ban taka. A kai ku daga ta mana. A wato ainihin kaina a nan ne zan yi rangajin ranar rage karo bolin bulullukan bala'in balbalin balagajen gidan talabijin BTV. A wanka ce wanda gidan TV ne. Wala sun fara. Wato inda kuna so ku sharalle ku kwatalle ku sakatara ku bodare ku gangwaje ku bodare ku yi warkajen ku warshe la ku yi lantarki ku shoshele ku daskole ku dan ku harle. A to ku kamo gidan talabijin na BTV. A nan ne za ku ga shirye-shirye masu inganci. Masu faɗakarwa ilimantarwa. Kamar kaga akwai shirin su. Na kiwon lafiya akwai shirin mahanga da ake sannan akwai shiri da ake yi na wasa kwakwalwa madalla wayo Allah bangaren nishadi fa wato fim bangaren nishadi yanzu haka akwai gawurtaccen fim ɗinsa da za su saki nan da ba da jima'a ba mai suna tumbin giwa Allah tumbin giwa nasu ne wanda ban nasu ne kwarai kwa nasu ne fim ɗin na tumbin giwa wanda ya haɗa jarumai daban-daban da na barkwanci da kuma na ilimantar ba. Irin muke nan. Kwarai kwa ayi wannan. Kaga shin wai waɗannan BTV Hausa a ina suke? To ai yanzu haka suna na manhaja ta YouTube. Kuma nan da ba da jima ba za mu yi lancin malata a tayoshi daban-daban inda za ka riga ni a tauraron dan adam. A musu kana ina mu ba su zuwa gidan. Larabawa ka tafa tura ina murai ba wanda ba su kallo na tayar ba. Allah da su kadai ina kake yaho mu riga su zuwa gidan. Za ku iya suburbuɗar nishadin ku ta hanyar samun mu a yanar gizo kamar haka. Ku nema mu a YouTube BTV Hausa, ku nema mu a TikTok BTV Hausa, ku neme mu a Facebook BTV Hausa, ku neme mu a X BTV Hausa domin samun nishadi. Kada ku bari a baku labari.